wanda ka sai ta rayuwar nan kullun tattalinta ake saboda al'amuran rayuwa. Wannan gaskiya ne. Wallahi tallahi mutane sun ɓaci wai sai mutum ka ji ya kama loja wani ya kama ina ne kawai ban da mata ba abin da ake tara wannan wace irin musifa ce. Ni ba na son duka ba kama suna. In za a yi magana a rinka fito ta. Hatsina ma nake so in siyar a ban kuɗin in je in biya kuɗin loja wata biyu. Kai ne? Ai ka sani, ai ko wannan magana da kake ai da ni kake. To ko da kai nake ba gaskiya na gaya ma ba? In ma gaskiya ka gaya ban so. Ka banni. Ni fa baka jin gaya ma in dai har ba za a daina aure ba to ni kuma ba zan daina abin da nake so ba. Ai matan aure sha'ani da matan aure yafi ai sheka maka tuwo ka zauna ka wannan. Ina ne? Lafiya kalau. Lafiya. Ya aiki. Sannan ku. Alhamdulillah. Ya aiki. Allah haba abokina. Ba ka da mutunci ba. Ya kake mun haka? Wannan yarinya matan Mustapha ce. Wai Mustapha na? Mustapha na wani ne. To. Kai yaran nan koyi dan ina ya samu wannan? Ai ka san ta manta shi wani. Yarinya sai kace a Hindiya? A'udhu billahi. Kai ba ina ba. Kaga kai. Haba alaji. Kai. Ko barka sai na ji wallahi. Kaga wannan jarababban mutum. Allah kai masa sanadin da wani zai dauki hirgege ta ɓarya idan tab da kan goshin shege irka masa shi ina nan za ka ko jinya ba za ni ba. Baiwar Allah sani dai ina yini ya jama'a ki yi haƙuri fa na biyo ki a gude na tare ki babu cancanta. Allah sarki tunda kika wuto mu a can kawai na ji zuciyata ba za ta taba iya haƙuri ba sai na biyo ki na jaddada miki abin da yake cikin rai. Allah sarki wato duk abin da kike tunanin ba zai faru domin mu ne dattijan wannan gari kuma mu ne hukumar gudanarwa ta wannan gari duk wata satar hanya duk garin nan ba wanda ya kai ne iya satar hanya. Bawan Allah ni fa mata aure ce. A'a ni aure baya damuna. In dai har kin yadda da ni kin yadda za wannan kuma me yayi wani maganar aure ki rike abinki ko sai ga kinga sai in sa fede miki raƙumi mijin nan naki fa dan iska ne da gaske ba iya rike ki zai ba tun ran da aka wannan ɗinku aka ce an saka ranar auren ku ni na san ba zai iya rike ki ba ke fa kyanki a ce ko prime minister ko dan majalisa ko shugaban kasa kuma in dai kika bari a kika zo irin wannan guri to sai irin mu kuma mu ana zan kauye Allah sarki ki kwantar da hankalinki kawai abin da zan so shine ki dan bani lokaci da zan zo in same ki a gida ki tabbatar da irin abubuwan alheri da nake gaya miki zan iya miki. To yanzu dai ka san me za a yi? Yanzu dai aiki na yi nan da an jima zai fita zan kora shi ya tafi can sai ka shigo nan da mintuna kaɗan. An jima kaɗan? Kai Allah bai wa Allah kin yi wallahi kin yi wallahi ai na kallon ki na san na dau haske wannan inda kike da tuni kin banta mu da huri dizi. Yawwa ina ne gidan saboda kin ga sai in faɗo. Ba ka san Mustapha ba? Na san Mustapha. Sai nake ganin kamar ma 'yan uwa ne ko? Kani ne a guri na. Ai muna da Allah sarki. Aran nan kin fito ina ganin ki ma ranga ka ɗebe ni. Kin ga Mustapha nan? Dan iska ne gogagge. Iya jinjiri irin 50 litre da ake zuwa fetur ya sha nono ta 50 litre 100 kuma ya ƙi ba. Ba zan iya rike ki ba. Rike ki sai mai mulki ko mai sarauta ko manomi na gaske. Sai na zo ina samun wannan sai in faɗo. Ya ku sai na zo sai na zo da bai fa. Iko sai wai ina zan mai ne. Yanzu ina ce gaban ne. Na manta gabas kaga ikon Allah. Na manta gabas. Wai ina gabas din take. Ba Allah fa zan kana zo wallahi yafa wallahi baby ya kamata a ce ya tashi ya fita wannan soyayya da ke ɗarka man ka ta yi yawa tun jiya fa baby kenan da wuri haka mana saboda kin san tun da muka shigo garin nan ba mu dan shishiga mun gaida mutane ba za mu shiga ya kamata ko to ya kamata dai ka zauna saboda nan da an jima kaɗan za ka kama kwarto a cikin kwarto kuma waye kwarton ka dai an jima za ka gani ko ma waye an ya kamata a ce na san wani ka ji shi ma
San da zuwa. Amarya ba kya da kin kashe dan masu gida. Har ka zo? Ya dai fita. Ya fita. An iska ne. Ba ka da matsala. Mutumin banza ne. Ah, ya fita. Idan ya dauko yar manyan mutane irin ki. Ido karbi wannan. To, na gode. Yau din nan zan tabbatar miki da din nan. Allah wallahi. A shigo da kaci. Allah. Shigo da kaci. Allah sarki. Sai ka ki tsaya a karbi haka da ke karbi haka da ke wallahi tallahi. Mustafa? Alhaji Gaddafi. Ku ne kenan ashe kun ba. Rufe mana baki tsohon munafiki kar saboda zaka ce amana sai kananka. Dama ce mun aka yi gobara ce ta kama gidan shine ne wankan tsarki na fito saboda ni din nan na yi aikin kwana-kwana faya sabis ta nan tudun mutala ni nake kai musu ruwa kuma dai ka san wani lokaci shi dan adam ta mu dafuka ce za ki zo sai kin kira ni zan kashe gobara sai ki zo ki mun ihu za ki haɗa ni da yan uwana Daga dan da. Duk maganar da kai ka san ina jin ka? A matsayinka na yayana ni zaka mu wannan abu? Ina nan gurin ina jin ka ina sauraron ka. munafuka Kai ne babban munafiki ko ka ɗauka kowace mata aure 'yar iska ce to ni ina son mijina. a ganin ki na ji kankin sayyada na san ba mutum ne banza bace ki Allah ba ku hakuri wallahi isko kai ne kawai Ko kai ko? Assalamu alaikum sunana Ayatullahi Taji Google President idan ka tabbatar ba ne kai a wannan tashar tawa to ka tabbatar ka danna subscribe kana ka danna domin tabbatar da cewa abin da kake yana burge da ka danna kararrawa sai ka je kan bidiyon mu kai like kuma kai kasa kai comment da abin da ifi burge ka naku Google President Ayatullahi Taji